Ranka ya daɗe, yau kai ne kuma a mashin? Wallahi za a yi motocin da na gina abin da sai na kai wancan jirgi na a can wajen wani yaro na je na karma baya na san yaran yanzu wallahi sannan ɗaya fa wasu na ba da wanke ke sama na je ban samu ba. Ranka ya daɗe gaskiya ba girman ka bane ka ranga hawa mashin. Ya kamata a ce wasu motocin in sun yi da wasu kuma a wanke saboda gudun matsala. To ya za a yi rayuwa ne? Ina ganin amma mai gidan ku zai bani ke kuwa. A'a zai hana, zai baka mana. Ai mahaifina duk abin da nake so yana so. Kai, me ka zo yi gurin yata? Sani baba. Wani irin ba, ni ba babanka bane. Kai ba kai sa'a da ni ba? Saboda Allah saboda Annabi, me zai kawo gurin kai? Me zai kawo ga gurin yata? Dan da ina barin ki tsayuwa da irin wannan mutanen za ki kawo da ke ne a yanzu haka? Wuce ki shiga daga ciki. Yaro dan wajen gidan lawan so bai so, kaka ƙara zuwa kofar gidana. Yaro hada wanda kai ka san dukiya da dai. Madalla, to bari turo ta. Ai ban san kai da mu a shirye ka zo ba. Ai ka ce mu a shirye ka ce. Yawwa, ta kira ina.